المرسل رحمه في الارض والسماوات القائل عند ذكر الصالحين تنزل الرحمات او تتنزل الرحمات وعلى اله الطيبين الطاهرين اولي الاباءات واصحاب الهداة المهتدين ذوي القربات ورضي الله تبارك وتعالى عن مولانا الختم ابي البركات ممد الاولياء والاقدام وساقيهم من الازل الى ما ليس له نهايات وعن خليفته ووارثه في جميع ما له من محاسن الصفات صاحب الفتح والنصر والعلم والفيوضات شيخ الاسلام وسعادة الانام برهام الياس وجاه الدعوات ورضي الله تعالى عن شيخي ومولاي احمد علي ابو الفتوحات والبركات وعن جميع الخلفاء والنواب والاصحاب ذوي المواهب والضمانات اما بعد ربي اني صدقت كل ولي رائيا قدرهم بعينه ترائي غير ان ابن سالم هو شيخي وملازي وامدتي وامامي في هواه المطاع طاوعت كي وعلى بابه ضربت كيامي ان يكن راضيا فذلك فوزي بجميع المنى وحسن الكتاب يا كما دنن شواغبني ماسو جرما مسمن شريفي جيكوكين مايكي صلى الله عليه وسلم da shehunnai da mukaddamai babanmu a sheikh Alhaji Muhammad Yusuf Zoro hafizahullahu wa waqahu wa asimahu min sharri idahu bi jahi Ahmad Maulahu mai girma mai daraja al-muqaddamul baraka al-arifu billahi shi malam bala imam Chiroma wanda take mun gane ne duka shi ba Allah kiyaye shi ya zama da mata dukkan ku ina gaishe kowa da sunansa da ainihinsa ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh zadakumullahu maghfiratan hidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya yan wa cikin Allah masu ziyarar juna cikin Allah masu taimakon juna cikin Allah masu zauni keke niya da juna cikin Allah manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fada kamar yadda Imam Tabarani ya rawaito daga Abi Darda cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ليبعثن الله اقواما يوم القيامه في وجوههم النور على منابر اللؤلؤ يقبلهم الناس لنا نعرفهم قال هم المتهابون من قبائل شتى وبلاد شتى يجتمعون على ذكر الله تعالى ويسكنون الله صلى الله عليه وسلم يرزوا يتي والله رانن القيامه الله زي تاشي ودانسو جماعه fasakun suna haske suna kan kujeru na lugulugu annaba shehide na kwadayin makaman su kuma su ba annaba bane ba shehide ba amma annabawa da shehide suna kwadayin makaman su wani balaba kauya can ba nasu mit anabi nas amma ya bidu mun anbiya wa shuhada mutane ga'an mutane su ba kowa ba amma annaba da shahide su da kwarai makaman su mazalla ce kwarai kwa sai ce to sifum lana na alikum sifarta mana su kai mana bayani diki diki danna danna dan mu gane su ai hausawa da gwambawa lawa bai bai hasantawa kwata kwalawa da gasulan dai kabilu ne gasulan kamar da shehu ya zaru yau ya zaru wannan sunayen dan mu gane wannan hadisin waɗannan jama'an shine shugaban su su waɗannan jama'an da manzon Allah yake bayani sallallahu alaihi wasallam to shi Ibrahim shine shugaban su ai ya ga mana jama'a su je baki juna su ambaci Allah su tashi to waɗannan jama'an duk wanda yaji wannan jama'ani
saboda ya fade su madiyana awwaluhum hausa wa ahli zurma kaza da babbal khair fihim amma waja'ani yoruba kaza ka mushi wa wangara waja'ani mankurshi kaza ka patakwani wa farfara atau kaza ka gwanja wa min al-faidi rao wa qawmu gurma wa gusanga wa fula gawo wa wala akhazu annibila kai gurin shi su ma tawo wa kusazi wa rubi barbu da gaji ba zanu na sai ba sara adara matrika ba'ilu sanahumul khatm tijalil kahir al-mithul kabir yamin ba'id yani maqamul muqaddamul farid kaga wannan hadisi yayi daidai da bai umul mutahabbuna min kaba'il shakka shubici madiyana Ibrahim mun gode saboda mun gode Allah da ya zabe mu a cikin waɗannan jama'a ya sanya mu daga cikin masu ambaton juna masu ambaton Allah tabaraka wataala daga kabilu daban-daban manzo Allah ce zaki da sun taru kana zatan ka bar siyasa za a yi ko wani aure ko wani ciniki da sun taru sai ka ji an fara la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah sai Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam saboda haka wannan shi ne aikin mu mun gode wa Allah tabaraka wataala da ya sa mu daga cikin jumma'un min nawazil qabari wani bawan Allah yana cewa az-zikru lil qulubi qutu wa in abat minha tamut az-zikru lil qulubi qutu wa in abat qutu ko shinkafa ko doya ko makaroni ko taliya amma ba إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم الله يكفيك شو تجانا يا مدام سكان مدشي أن سكا مشي الخير شي إبراهيم قولا رضي الله تعالى عن سكان مدشي الله سكا مشي دخيل الإمام حسن البصري الله قال عمر يدانا شا ذكر الله خير لا شك فيه يذهب بالذنب ولا ذنب فيه أنبت الله باقي الخير yana tafiyar da zulubi kuma shi babu zulubi a cikin sa sannan wani yana cewa ambatan Allah magani ne cuta ba ta cutar da shi ambatan mutane cuta ne magani baya warkar da shi duk mutumin da yake zikiri ko yana yin zulubi kamun ya mutu ya warke zai mutu lafiya duk mutumin da baya zikiri yana yin ibadu yana yin ibadu yana yin ibadu kamun ya mutu halin shi na banza za su fata ibadu ka saboda shi zikiri shi ke gyara komai na karasa zikiri komai ya baci ambatan Allah shi ne ke gyara duk abin da ake nema so da haka mun gode wa Allah da ya shagaltar da mu da ambatan sa ya shagaltar da wasu mu da ambatan mu ma ambaci Allah su kuma su ambace mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal quluba tasdau kama yasdau al-hadid wajlaha zikrullah ku sani cewa zuciya tana yin tsatsa kamar yadda ƙarfe yake yin tsatsa abinda ake wanke zuciya da shi shine ambatan Allah a wata riwaya li kulli shay'in jilaa'u wa jilaa'ul qulubi zikrullah azza ko wani abu yana da magogi da yake goge shi amma magogin da yake goge zuciya shine ambatan Allah me girma da daukaka to da ka zikiri ne bakin ciki da kunci da damuwa ke barin zuciya in ka ga bakin ciki damuwa kunci ya wa zuciyarka ka tutu